السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. bayan haka yan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan safiya na litinin 22 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan Disamba shekara ta 2021 a wannan masallaci mai albarka, masallacin Malam Bako rahimahullahu ta'ala, domin ci gaba da ainihin wannan muzakkira da muka fara na bayani game da maudu'inmu da aka bamu mai suna wasailu tawasulul ijtima'i silahun dhu haddain, wato kafafen sadarwa na zumunta ko sadar da zumunta, takobi ko makami mai kaifi biyu. Akwai kaifi na alkhairi, akwai kuma akasin haka. To a wannan safiya kafin mu fara yana da kyau mu yi waiwaye a dan tafiya kamar yadda Bahaushe ke cewa. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabaci wannan mun yi muƙaddima game da wannan maudu'i da shimfiɗa wacce ke bayani game da cewa wannan maudu'i ne wato abu ne wanda yake yana buƙatan kallon ɓangarori daban-daban, yana da kuma atraf, yana da rassa, yana da gefuka wanda suke da muhimmanci ko suke da alaƙa da maudu'in da za a yi magana a kai. In za ka yi magana game da social media sai ka kalli ɓangarori daban-daban, kuma kasancewa wannan al'amari wani sabon al'amari ne, yana cikin almustajiddat, sababbin al'amura wanda suke maimaituwa a cikin wannan al'umma kullum bal ba kai mubalaga ba ma idan ka ce duk bayan awanni ana jaddada wani sabon al'amari game da wannan wa'annan kafafen sadarwa na zumunta. A da idan ka kalla za ka ga abubuwa ne wanda ba su wuci, wanda kowa yake yi kusan bai wuce tugo ba, amma daga baya abubuwan suka wuce duk yadda ake tunani. To bayan wannan sai kuma muka yi magana game da menene social media, su ne kafafe na website ko kuma apps na waya wanda ake amfani da su domin at-tawasul bainal mustakhdimin, wato tattaunawa da communication da sadar da zumunci tsakanin wato mutane masu amfani da su wanda suke ce ma users. Wanda kalmar tawasul din da muka fassara ko Bahaushe ke fassarawa da sadar da zumunta, bayan nufin zumunci kawai na yan uwantaka ba, domin kalmar tana iya yiwuwa ka kalle ta a wannan fuska ta yan uwa, zumunci na yan uwantaka, la zumunci na kasuwanci, zumunci na abokantaka, zumunci na makwabtaka, zumunci na aiki ma. domin lokacin email ɗin da zaka tura zai kasance tsakaninka da wanda ya ɗauke ka aiki ne ko kai wanda ka ɗauka aiki. Sannan bayan wannan muka yi bayani game da kuma wato arqam da ihsa'iyat, wasu alƙalma da aka yi bayani game da irin yadda mutane suke amfani da social media. Ban sani ba ko akwai wanda ya rike adadin kashi nawa ne na al'umman duniya suke amfani da social media a yanzu zuwa 2021. Bari mu fara da nishad. Kashi 51 na mutanen duniya su ne yanzu suke amfani da social media. Kashi 51 ne ko 52?
56 ko yawa 56. So kashi 40 da kashi nawa kenan ba sa social media? Yawa to su ne waɗanda ba sa amfani da social media a duniya. Sannan biliyarat ake magana ko miliyarat afwan, ana maganan billions ne na awanni da ake batawa ko ake amfani da su wurin yin amfani da social media. Sannan millions ake magana na waɗanda suke shiga kafafen sadarwa daban-daban domin su leƙa su gano abin da ke gudana yaumiyan fi kulli sa'a. Bal akwai ihsa'iyatin da ke nuna cewa a duk minti 2 ana sa bidiyo da ya kai tsawon 180 hours, ana ɗaura bidiyo na 180 hour 180 a kafafen sadarwa musamman YouTube. A daidai wannan lokacin wani ya tura na minti kaza, wani ya tura na minti kaza, a minti 2 kawai an tura awa 180 daidai. Kaga ba karamin istikhdami ake ga wayannan wasa'il din ba ko? To wannan ya nuna laluratan mai amfani da wato mai magana game da wannan. Sannan kuma daga cikin abin da muka tattauna akai shine wanda yake da alaka da arqam kenan. Akwai ana amfani da ainihin mutanen duniya suna amfani da kusan ko sama da awa biliyan 10 yaumiyan, awa biliyan 10 yaumiyan wurin istikdamin wa'annan tawasul din, wasailut tawasul din. Inda za a tara mutanen duniya wanda suke amfani da su, ko wannan ya awa 1, wannan ya awa 2 da rabi, wannan ya awa kaza, wannan ya awa kaza, to za a samu awa biliyan 10 yaumiyan wanda ake amfani da wasailut tawasul ijtimai. Aka ce kuma wanda yake tsaka-tsaki a cikin mutane wurin amfani da social media, wanda ba irin guru din nan ba wanda yake aikin shi freelancing bane ko kuma addicted ne, yana amfani da abin da ya kai awa nawa, awa 2 da rabi. nas'alullah subhanahu wa ta'ala tawfiq wa sadad. Sannan muka yi magana game da ijabiyat, me alfanin da ke cikin wannan abu na social media, me alfanun da ke cikin abin da ya danganci su Facebook, WhatsApp da makamantansu. Mun kawo abubuwa kaman guda 6 magana akan yin da'awa, wanda shine babban abin da ya fi damun mu a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na ɗaliban ilimi, a matsayinmu na du'atu. Hanya ce, kafa ce wacce za ka yi amfani da ita wurin yada alkhairi, wurin kiran mutane zuwa ga musulunci, wurin kiran mutane zuwa ga sunna, wurin kiran mutane zuwa ga ayyukan alkhairi da barin ayyukan sharri. Sannan kuma wasila ce ta yada karatuttukan malamai, karatuttuka da abubuwa na da'awa iri-iri, kamar yadda muka yi bayani, kamar yadda kuma da yawa suka sani. Yanzu haka wannan darasin da muke yana live, ana live streaming. To haka darasin malamai da yawa mun ba da wannan misalin. Mun kawo misalin littattafai da ake wato littattafai da ake sharing, ake rarrabawa ta hanyar social media ko ta hanyar WhatsApp ko makamancin wannan. Mun kawo misalin kuma darussan da malamai suke. Mun kawo malamai kaman guda 3 nake ga ko wa zai iya tana mana sunan biyu? Ina so ya zama kaman muraja'a muke yi. Sheikh Salihul Usaimi, barakallahu fik. Siwa Sheikh Abdul Muhsin, to dan shi ne Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr, hafizahullah, barakallahu fiki. To sai kuma muka kawo misalin Sheikh Fauzan, Salihul Fauzan da makamantan manya-manyan wa'annan malaman na wannan zamanin. Sannan muka kawo wani malami da muka ce ya rubuta siran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mai Twitter. Waye ke rike sunan shi? Na'am, sannan majalisi nawa yayi a Twitter ya karantar da sira? Na'am, sunan shi wa? Sunan shi ya bi. Na'am, barakallahu fikum. Na'am, sunan shi Musa ibn Rashid Al-Azimi. Sunan littafin, sunan post din da yake, wato tweet din da yake game da siran Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-siratu an-nabawiyya fi taghridat
tagridat jam'u tagrida bi ma'ana tweets so tweets da yawa shine tagridat to ya rubuta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a post din da yake a Twitter an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam a watan kaza a ranan kaza mahaifiyar shi wance mahaifin shi wane ya rayu maraya sai ya tura washe gari sai ya ƙara yin wani post din annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso yana maraya yana kaza wanda ya dauki dawaine shi shine kaza haka ya dinga yi har sai da yi majalisi 747 yana ba da siran annabi sallallahu alaihi wasallam yana dauko talkhisi wato yana summary yana takaita siran annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma nace mana yanzu haka yana nan a YouTube an daura shi ma an maida shi kuma wato maqatai guda 100 wannan dai yana nuni akan muhimmancin wato wannan kafafe na sadarwa sannan abu da na manta ban ambata ba shine Sheikh Muhammad bin Umar Salim Bazmul yana da littafi da yayi wanda zaka iya cewa volume 2 sunan shi ala judrani al-Facebook wato daga katangar Facebook kun san rubutun da kake a Facebook ana ce mai wall ɗinka shafinka to ana ce ma wall ɗinka to duk rubuce-rubucen da yi sai aka tattara su akwai rubuce-rubuce da ya dinga musu unwani daban-daban daga ciki akwai laisa min manhajis salaf in ka taba ganin rubutun shek ga wannan matsalan yace wannan baya da cikin manhajin salaf wasu abubuwa da wasu suka dinga cewa ai salafiya ne ko tabarkin magabata ne sai ce laisa min manhajis salaf baya cikin tabarkin magabata dan mutun yayi kuskure yana kan sunna amma ya kuskure ɗaya biyu sai a ce shikenan ya fita daga salafiya yace wannan ba tabarkin magabata bane baya cikin tabarkin magabata kaza ya dinga ambato wato aka ya dinga rubutun shi a Facebook sannan yayi khatara fi bali wato abin da ya bujuro min a rai ka san a Facebook za su ce what is in your mind ko to wannan tambayan da suke sai mutum ya ce abin da ya zo min zuciyata kaza ne duk galibi post din shi yana da alaka da addini ne to wayannan rubuce-rubucen da ya musu take akan haka sai aka tattara su sannan yayi magana akan allamani islam ko allamani dini addini na ya koya mun sai kawo addini na ya koya mun yanda miji zai zamantakewa da matan shi sai kawo wani hadisi wanda yake jami' mani' ko ka'ida a cikin wannan babu addini ya koya mun fassarar mafarki sai kawo hadisi wanda yake ka'ida ne a wannan babu to wannan sai aka tattara shi aka mai da shi littafi cikin sauri na so na ɗauko shi in nuna mana yadda aka zana littafin da yadda yake kwarai da gaske amma shi ɗin ya mantar da ni to wannan misalai ne dai kuma tunatarwa ne gare mu game da abin da ya gabata na darasin da ya wuce sai kuma wasila ce ta ainihin sada zumunta tawasul ijtima'i sannan wasila ce wurin kasuwanci har muka bada misalin yadda yanzu mata da yawa suka koma 'yan kasuwa karfi da yaji wata kawai za ta ɗauko hoton ne fa a wani group na wacce in China wacce kawo kaya daga China wacce kawo sai ta dauko hoton kawai ta sa status ɗinta available 1000 sai a ce MOQ kaza ne zaki iya siya karanci da makamantan wannan haka sai zama ta shiga harkar kasuwanci din da yana da kyau shi ma kuma a irin wannan ayi musu bayani game da yadda ya kamata a yi kasuwanci ta online akwai wanda suke kuskure sai ta karɓi kuɗin mutane da kuɗin su za ta je ta siyo kaya sannan kuma ta siyar musu ta zara ribanta kin ga wannan ai ba daidai bane in ta ce tana so to dakata sai ki sa kuɗin ki siya in kin siya ya zo sai ki miƙa mata ta baki naki sai ki zara ribanki haka ake yi da wasu misalai dai masu yawa na faɗi yanda kuma masu yan kasuwan mu su ma suke amfani da shi wurin kasuwanci wani bai taɓa zuwa China ba wani kila zuwa China shi so ɗaya ne amma ya kulla alaka da yan China ta WeChat suke chatting ko ta WhatsApp ko makamancin wannan sannan muka kawo maganin yanda labari ke matukar yaduwa ta hanyar kafafen sada zumunta sai kuma abu na ƙarshe shine abinda ake kira as-sahafa ar-raqmiyya wato electronic journalism me kenan aikin jarida na ta hanyar sadar da zumunta ko ma'ana ba wanda ake gani ba na waraka ba ta hanyar takarda ba to wannan kenan shi ma muka yi bayani akan shi to yau insha Allah ta'ala za mu tashi alqismu thalith
wanda shine ismi na ƙarshe wa nas'alullah ta'ala at-tawfiq was sadad. nace al-qismu ath-thalith as-salbiyat, shafi na biyu. bangare na biyu na wannan darasin shine magana game da as-salbiyat. wa kama kana li hadhihi al-wasa'il إيجابياتها غير المنكورة، وكان لها دور في تعزيز الجوانب الحياتية والمعرفية لمستخدميها، إلا أن لها أيضا سلبيات مشهورة وذات أثر وخطورة. كمن يندى وإن كفافا صادر والسكيدة ijabiyat wanda babu wanda yake inkarin su. Akwai alfanu da ake samu, wani cikin ƴan uwanka ko ƴan uwanki suna can Lagos, suna can wata uwa duniya ko nesa, ila ma ba a ƙasar nan suke ba, amma kuna sadar da zumunta ta haka. sai ka mutum ya shiga WhatsApp yayi kira ko kuma ko na sauti ko na bidiyo, ta kira wata ƴan uwarta da take can Lagos, ko ya kira wani dan uwan shi dake can Sudan wanda ruwa ya raba su, amma ai tattauna ai fira a ga juna ai dariya ai raha. kaga wannan hanya ce ta hada alkhairi wanda duk ba wanda yake inkarin wannan. sannan yanzu ana yada karatuttuka ta wannan tafarkin kamar yadda muka ji, duk wayannan ba wanda yake inkarin su, kuma yana da dauri wurin ta'zizu aljawanib alhayatiyya wal ma'rifiyya, yana taimakawa wurin ƙarfafa wasu jawanib na rayuwa na yau da kullum, da kuma ɓangare na ainihin sani, abin da ya danganci knowledge, ilimi da makamancin wannan, limustakhdimiha, ga masu amfani da wannan. za ga mutum ya shiga ya ƙaru, ya karanta wani abu ya samu fa'ida, ta shiga ta karanta wani abu ta samu fa'ida. misalin da muka bayar muka ce yanzu mace za ta iya mallake mijinta ba tare da ta kauce hanya ba, kawai YouTube za ta shiga. in mijinta irin gwani ne wurin ci da sha, za ta ga hanyoyi da za ta bai girki da zai ta sada hannu. idan abin sha ne za ta haɗa mai kayan sha, ba kayan shaye-shaye ba, za ta haɗa mai kayan sha wanda zai sha ya ji daɗi ya yaba, ila ma ya mata kyautan wani kango da ke can hayin Malam Bello na shi. to duk irin wa'annan misali hanyoyi ne da za ta yi amfani da su, kaga ijabiyat ne wanda zai taimaka ma rayuwarta ko. aha to duk da haka illa anna laha aidan salbiyatin mashhura, sana da me salbiyat. akwai salbiyat. me salbiyat? akwai disadvantages, akwai abubuwa munana, akwai wani bangare wanda yake da muni kwarai da gaske game da wayannan al'amuran mashhura wanda suke sun shahara. wa zatu atharin wa khutura, sannan suna da athar, suna da mummunan effect, suna da mummunan tasiri, wa khutura kuma suna da hatsari kwarai da gaske. fa kama annaha wasailu tawasul al-ijtima'i fa hiya kadhalika wasailu at-taqatu' al-ijtima'i. سمعتم؟ فكما أنها وسائل التواصل الاجتماعي فهي كذلك وسائل التقاطع الاجتماعي. كما أنها وسائل التواصل الاجتماعي فهي كذلك وسائل التفكك الاجتماعي، وهي كذلك وسائل التنافر الاجتماعي. duk da kasancewansu social media suna kafafen sada zumunta, kuma suna kasancewa kafafen raba zumunta, sada zumunta, raba zumunta, sada alkhairi, raba alkhairi. التنافر الاجتماعي والتفكك الاجتماعي والتقاطع الاجتماعي da yanke alaka a cikin al'umma. suna cewa daga cikin salbiyat ijabiyat din tawasul ijtima'i, sukan ce qarrabat al-ba'id. wayannan kafafen sadarwa sun kusanto mana da nesa ta zo kusa, sannan kuma fi nafsil waqt ba'adatil qarib. a lokaci guda, simultaneously,
an kusanto da nesa sannan kuma an nesanta ina kusa. Allah ka shirye da mu. Za mu ga misalai ko za mu ji misalai idan mun shiga wurin wannan ɗin. Wannan yasa wani daga cikinsu yake cewa hakaza kanatil bidaya tatawurun mustamir. Al'amarin wannan kafafen sadarwar ya fara ne a matsayin mai tatawurun mustamir, ci gaba ne wanda yake continuous, ana samun ci gaba. An fara da tugo, aka kai su WhatsApp, aka zo Telegram, aka zo wacece, aka zo Facebook, aka zo kaza, haka aka fara. wa tasaru'un fi technology, sannan aka fara rigegeniya wurin technology. Masu WhatsApp kullum suna gyara abubuwan, suna ƙara wasu abubuwa. Aka sa voice, bayan voice aka sa video, bayan video aka sa wasu abubuwa yadda za ka yi da wasu asali mukhtalifa. Facebook ma su sa wannan kaza, za ka iya sa hoto sama da kaza, za ka iya sa kaza, za ka iya sa kaza. Instagram ma duk haka. asbaha hadha al'alam faj'atan baina aidina nara tafasilahu. Sai duniyan nan kwatsam, duniyan sai ta waye gari faj'atan baina aidina, sai ta zama gata nan a hannunmu. Muna rike da duniya a hannunmu, duniyarka a hannu ko wa na'ishu ahdatha, sannan muna rayuwa da ahdath din duniya min khilali shashatin as-saghira, ta hanyar wayannan screen din yan kanana da muke amfani da su. Kaga dai screen ne, amma kana ganin duk abin da ke faruwa a duniya, duk fadin duniyar nan fa, duk girman duniyar nan, amma kana ganin shi a wannan dan karamin abu. Wa asbahat tilka ash-shashat sijnan al-kabir. Aw atashi menene, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai wayannan shashat din, wayannan screens din suka zama mana su ne manya-manyan prisononinmu, su ne manya-manyan wato ɗakunanmu na prison. Asbahna mudminin, a kwana a tashi sai muka waye gari muka zama addicted, muka zama masu maye, ba na giya ba, a'a na social media. Akan hanya social media, a masallaci social media, a kan gado social media, a bakin gado social media, a kitchen social media, a wurin cin abinci social media, a bayi social media. Jamil, a ina makaranta social media, a masallaci social media, a makabarta social media. Wani zai kashe kanshi social media. Inna lillahi jama'a, gashi nan live kamar yadda kuke gani alal hawa'ib wa sharatan, ina dauko muku ga wani nan zai kashe kanshi wallahi. To ku taimaka ku hana shi kashe kanshi mana. A'a, mu dai sai mun kai mu mutane labari. Ko ina social media, sai muka zama addicted. Qalili at-tafa'ul, sai zama tafa'ul dinmu yayi karanta. Tafa'ul dinmu ya karanta. Sathi al-idrak, sannan ya zama idrakinmu ya zama sathi, komai sama-sama ne. Kuna cikin magana da mutum yana social media, kai ma kana social media kake mai magana, sai ba wata magana sai ka ce mai eh, sai yawan haka ce ka ce eh, sai ka ce me ya kace ba, sai ya faɗa ma abin da ya ce ka gane ashe amsar da zaka bayar a'a ne ka ce eh, sai ka ce ya haƙuri. Saboda me, kai ma ka zama hak shi ma ya zama hak. Ko ya ce ga abin da ya faɗi, ko ta ce ga abin da ta faɗi, ke kuma ki ce ba haka ta faɗi ba. Saboda me, dukanku kun koma sath. Mutum ya tsindima tsindim cikin social media, ana mai magana bai san abin da ake ba. Shi ma wanda yake magana hankalin shi ba akan wanda yake mu magana yake ba. So shine sathi al-idrak. Farihna bi sur'ati al-wusuli walakinna lam nasil. Yace muna murna, kai ai ci gaba ya samu, an kai fa gurin, an zo gurin, walakinna lam nasil, amma har yanzu ba mu kai ba. Akwai hikima cikin maganar tashi ko kuwa? Mu dinga gwadawa da waqi'un al-hali, da halin da muke ciki. Sai ce mi azhalatna sur'atu al-ittisal wa lam nattasil,
sai mu zauna mu dinga mamaki, kai malam ina mamaki yanzu nan na gama live chatting da wane da ke can America, wallahi yana magana rangadadau ina ganin shi yana gani na, duk wannan abun yana burge mu yana bamu mamaki. Shine azhalatna sur'atul ittisal, saurin yanda communication yake ko yanda network din mu ke hada mu yana bamu mamaki, yana bamu kai. Walam nattasil, amma duk da haka ko mu sadu ba, babu wannan saduwa. اختزلنا مشاعرنا في رسالة. idan mutum yana so ya gaya ma mashaa'ir din shi, ga ka gashi ba zai iya gaya ma mashaa'ir din shi ba, sai dai ciro ta ta hanyar mai message. ba za ta iya gaya miki halin da take ciki ba sai dai ta message, ma'ana ta ɗauki waya ta tura miki sako ko ya tura ma sako ta message. sai zama har mashaa'ir din ma irin feelings din mu da abin da muke ji muna ƙaryan shi. muna tasannu' din shi, saboda yanzu muna da hanyar sadarwa kawai. wa ubuwatana fi tagrida, yanzu harkan ubuwa ɗa da uba ya koma ta hanyar tagrida, shine tweet, shine sakon da ake turawa ta Twitter. uba zai ɗauki ɗan shi yana can fa ya shagala yana ta wani abu nan, kawai sai ga ɗan shi yana wani abu sai ya ɗauka sai ya tura a tweet, masha Allah this is my son, wannan ɗana ne, masha Allah tabarakallah. idan ahli sunna ne dan sai ya dinga masha Allah tabarakallah. an ko dan duniya ya ce kai wow, ya tura ba duniya dai a gani dan shi ne, tare da bai damu da kulawa da nan dan nashi ba. wa umumatana fi maqta'in la yatajawazu al-ashr thawani. idan uwa ce kuma wannan jawowa jikan na uwa yanzu shi ma ya koma bai wuce 10 seconds ba. da ta ga ɗanta na wani abu sai ta ga wannan abun ya kamata, moment ne da ya kamata ta ɗauka ta tura ma duniya su gani, sai ta yi mai bidiyo. masha Allah ga ɗana nan ya fara dabo, masha Allah ga ɗana nan ya fara tatata, kai jama'a ku taya ni murna. a'a sai ta faɗi sunan shi Abbati, tana abin nan, su kuma a duniya ana ta danna mai like, ana ta danna mai like. to haka abin ya kasance. haka kuma me alaka tsakanin iyaye da 'ya'ya ya koma. su iyayen sun koma, shi uba ya koma fi tagrida, ita uwa ta koma fi thawanin, fi 10 thawani. kawai ta yi bayani game da ɗanta, ta nuna irin masoyi ita tana son ya. to su kuma 'ya'ya sai abin nasu ya muni. zo ki ma aikin kaza ba za ta yi ba, tana can tana zaune tana danna waya. zo ki kaza ba za ta yi ba, ko in za ta yi shi da rabi da rabi. zo kai kaza ba zai yi ba. amma kuma aka ce yau Father's Day ne, yau Mother's Day ne, sai ya zo ya jingina da baban shi ya ce the best father ever, sai ya ɗauki hoto ya tura wa duniya. kuma ƙarya yake ba abin nan ba ne. ita ma ta je ta ɗauki hoto da mamanta, my mother my everything, kuma ƙarya take wallahi. haka ne ko ba haka bane? kaga wannan bawan Allah ya suranta mana al'amarin yanda yake. ga aikin gida nan duk bata yi wa mamanta ba nuna tausayi ga mamanta da biyayya ga iyaye, duk babu wannan. amma kuma me za ta nuna ma duniya kamar da gaske haka take, zai nuna ma duniya kamar da gaske haka yake. ya sa hoton baban shi a status ko a Facebook, ya ce baban shi shine mafi ficin iyaye. ya Allah kada ka tsawaita ya Allah ka tsawaita mai rai, kada ka dauke mana shi a yanzu. kuma ƙarya yake yi, shi yana ma cikin wanda suke kokarin kassara ran baban, saboda kullun hawan jini yake sa mahaifin. to Allah ka shirye da mu. أهونا الطعام ليس لنأكله بل لنأخذ سورة. ga abinci nan, ga girki an yi masha Allah tabarakallah, an yi girki, an yanyanka salad, an yanyanka tumatir kaman shi yayin kanshi, an yanyanka wane ne kwai, an mai wani irin design, an sassa wasu abubuwa an abin nan, sai ga an kana kai hannu sai a ce dakata kai ba ai mai hoto ba. mun yi abinci ba don mutu ba, sai dan bi hoto mu tura a Instagram.
da Snapchat. wajtama'na linafqida ihsasana bi ba'dina واهتممنا بتسجيل اللحظات أكثر من أن نعيشها. za a taru a ce ya kamata a zo a haɗu mana 'yan uwa da Allah, ila ɗaliban aji kaza wanda aka yi makaranta kaza ko 'yan uwa ma a ce ya kamata gaskiya mun daɗe ba mu yi zumunta ba, a zo a haɗu. Amma an haɗu kowa sai me sai shagalci da wayar shi, social media. Ba idan mu tattauna mu ji a wance ya kika kasance ya kaza, wani ya kasance ya kaza. Ila tun da ta yi aure ta tafi garinsu, tun daga kuka kai ta garinsu ba ƙara zuwa ba, sai aka yi wani rasuwa ko wani abin nan aka haɗu juna, me kuma a yi ta tattaunawa ana irin yadda aka saba dai, ko wani ya dawo tafiya. Kagan wani ya dawo tafiya da yadda ake za a zauna ne a tafi rai ta ba da labari, ko kun tuna labarin wanda ya je maka bai taɓa zuwa ba, ya ba da labarin zakaran maka da ya gani ya ce ka ai komai a Saudiya babba ne. Ya ce kun ga zakararsu ne ya kai haka, aka ce akaram kalla rage da ya ce ya kai haka, sai da ya dinga rage har sai da ya kai zakaran da kowa ya sani. Allah sai baka bani ba fa. Allah shirye da mu. To kaga da dai ana samun wannan, a zauna a je wurin kaka ya bada labari, anan ake daukan hikimomi. Amma yanzu me sai a haɗu sai kowa ya shagalci da wayan shi, wannan yana danna waya, wancan yana danna waya, wannan na danna waya. Da ƙarshe kawai sai kuma a ce kai ku tsaya mi hoto, sai a ce grand reunion of the family of Alhaji wane, wai haɗuwan iyalan wane gaba ɗaya don an haɗu. Kuma ƙarya ne, an haɗu a jiki amma mashaa'ir da ihsas duk ba a tare ake ba, saboda kowa ya shagalci da wayar shi. Allah ka shirya da mu. سجلنا مواعيدنا وتذكيرا بها ولم نحضرها. muna da wayoyin nan, kana da appointment zaka sa ka bude wayarka ka sa karfe kaza zan tashi in yi kaza, ko karfe kaza zan je wuri kaza, tuna mun ranan kaza ma. Alam din na ringin kawai sai ka danne kai tsaki, ba za ma ka je ba, saboda ka saba da harkar kawai in zali akan wato duniya, ka bar duniya abinka ka koma duniyan gizo. asbahatil kutub sahlatal haml. littattafai suna da saukin dauka yanzu, duk girman littafi zaka dauke shi a cikin wayanka. mun yi bayani a darasin da ya gabata, sannan malam Nura ma ya ishara a cikin darasin shi na Baikoniya. duk littafin da aka karantar da ka shiga insha Allah zaka same shi. in dai ana samun littafi a duniya, ku ji wannan, in dai ana samun littafi a duniya to zaka same shi a internet. in baka same shi yanzu ba, nan da watanni zaka same shi. littafan da suke mafudai su ne ba za ka samu ba, amma har makhluqat, littafai da suke manuscript da rubutun hannu ana samun su. duk littafin da ka gaba ka samu ba to kila ba a gama aikin scanning din shi bane a daura shi a internet, amma an ka ba hankali za ka samu, kuma duk tsadan shi duk yawan shi. to kaga ga littafai suna da saukin dauka, walakinna lam na'ud naqra, amma kuma mun waye gari ba ma karatun. manya-manyan mujalladat a littafin ustazu, amma sai dai in ana bayani akan wani yayi post akan littattafai da muhimmancin littafi, sai ce kwarai da gaske na sauke littafin nan tun watan 12. to tun watan 12 ka karance shi so 12 ko kuwa? Allah ka shirye da mu. ihtamamna bi zakirati ajhizatina wa ahmalna zakiratina. mun damu da memorin wayoyinmu, memorin laptops ɗinmu, memorin handset ɗinmu, mun manta da me memories ɗinmu. haka ne, mun yi watsi da namu zuciyoyin, ko Bahaushe yadda yake cewa kwakwalwar, mun yi watsi da namu kwakwalwar, memory ɗin namu da ke kiyaye mana abuwa, mun damu da wannan. idan da memorin mutum zai goce, so ka ga yadda za ka ga damuwa a fuskan shi. inda za a sace wayan mutum, wayar 100,000 aka sace, sai ce wallahi ni duk ba wayar ta dame ni ba, memory na ya dame ni, saboda me hotuna, videos, kaza da kaza da kaza da kaza. amma ko ba mu damu da namu memory din ba. wannan maganar da yake faɗi haka ne, duk haka ne ko?
walam na'ud nanzur fi a'yuni abna'ina. Yanzu ma mun daina kallon idanuwan 'ya'yanmu, muna jin kunyan kallon idanuwa, haɗa idanuwan 'ya'yanmu saboda kullum idan muna kan waya. Baba an ce amin abu kaza a makaranta, ba zai kalli yaron bai ce to je ka samu mamaka saboda shi ya shagaltu da wannan. Yana zuwa wurin mama ita ma ta shagaltu. To yanzu haka kamar yadda kuke gani ina girki ne mai suna alalan shinkafa, kuma alalan shinkafa ana yin shi kaza da kaza da kaza da yaro mama ki mun sai ka ta kai hannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minti uku ne ina wannan recording din ka bata mu. A makaranta iyaye malamai na kuka yara ba sa homework, ashe ga babban dalili. Uba facebookiyun, uwa twitawiyatun, nani instagramiyatun, ko gashi nan da ila akhiri. Allah ka shirye da mu. Sai ga yaro bai da wannan kulawan, bai samu wannan kulawan a wurin wanda ya kamata a ce sun kula da shi. Na'am, fa bahathu an akharina yusharikuna. Wannan yasa sai ƴaƴa suka koma su ma suna neman me akharin, wanda za su yi musu, wanda za su yi sharing feelings ɗinsu da damuwarsu da al'amuran rayuwarsu, tunda uba bai da lokaci. Da iyaye sun shagaltar da yara da nanis ne ko, amma yanzu sai zama ba nanis bane. Shi ne wani malami ya ce kullun yaro na tare da nani, da safe yaro na tare da nani, da daddare yaro na tare da nani. Kaga wannan nana ai dole ta nana mai munanan halaye da munanan ɗabi'u, kila ma ta nana mai kafirci. To yanzu uba na shagalce da Facebook, WhatsApp, Twitter, wacece shi ma ita ma uwa haka. Sai ga yaro ya rasa wannan abin nan. Daga nan shi ma in yaron Allah ya bashi sa'a ya samu waya, ko uban ya ce kai ina ga dai abin da ya kamata kawai ni ma yaron na a mallaka mai waya, aka bashi wata waya, to shikenan shi ma sai ya samu wanda zai dinga sharing din damuwan shi da su. Yuhaddithunahum, ƴaƴanmu suka samu wasu wanda ba mu ba da za su dinga musu, da za su dinga magana da su. Wa yal'abuna ma'ahum, sannan suna wasa da su ta hanyar games, online games da makamantansu. Ana sai ga yaro ya haɗu da wani bature ko wata baturiya, sai ka ji an ce ai yaro ya zama abin nan atheist. Allah ya tsare mana imanin mu. Kawai yaro ya zama mulhidi, yaro ya zama bai ma yadda akwai Allah ba, saboda ya haɗu da wani bature yana ta wasa da hankalin shi, ko ya haɗu da wata baturiya ko ta haɗu da wata baturiya, ko kuma yaro kawai kaga ya canza rayuwar shi ta koma rayuwar can, gashi kuma yana cikin ka, yana cikin ku. Asbahna malulin, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai muka zama malal ya kama mu, gajiyawa da ƙosawa sun dame mu. Mushattatin, sannan muka zama a warwatse. Munza'ijin, sannan muka zama cikin damuwa. Dan abu kaɗan yanzu nan zai hassala mu, abu kaɗan yanzu nan zai hassala mu. Haka ne ko ba haka bane? Saboda me, idan mutum ya yi ukufi akan wannan abun, to gajiya da damuwa duk za su dame shi. Akwai abhath da aka yi akan wannan wanda ke da alaka da health effects na social media, wanda za mu ambata wasu idan muka zo karantawa insha Allah ta'ala. Nashku fuqnan al-lahza, kowannen muna kuka, kowa na cikin damuwa. Wallahi babu feelings, babu wani irin kalli da yanda ake rayuwa mana. Da idan aka zo ustazai ɗaliban ilimi, bari ba da misali da mu, galibi aljuhunan mu shine Qur'ani mai zip, haka ne ko? Sai irin littafan nan na maktabatu safa, yan ƙananan littafan nan, su wannan maktabatu sunna, kaga ɗalibi da littafi ko ɗaliba da littafi. Da ma lokacin mata ma ba wannan tufafinsu ba aljihu, yanzu ne social media ya kawo musu aljihu. To da in a jakanta dai za ga ɗan littafin nan na Nuniyatul Qahtani, shine tana ta hadda tana muraja'a, shi ma Qur'ani ne, nan minti 1-2 sai ga ya ciro. Sai da aswaki, kan manta da aswaki, sai ka samu ustaz da aswaki ba ma biro a hannun shi fil ghalib, amma dai aswakin nan sai ka gani dan minti 1 sai an yi abin nan.
to wannan da kenan, amma yanzu kuma sai ya zama manya-manya wayoyi. Duk inda ustazai suka zauna, duk inda ɗalibai suka zauna, kowa babban waya zai turo. Wani ya turo ɗaya a nan, an yaminihi wa an shimalihi wa min Allah ka shirya da mu. To duk wannan zaga kuma yana damun mu, haka ne, yana damun mu ko kai, wai dan Allah yaushe za a koma ustazancin da ne. Wannan lahaza din ka dinga damuwa akai. Wa ghiyabal ibtisama, sannan muka rasa wannan dan murmushin da ake tsakanin juna, sai koma murmushin me, yawa murmushin waya, shine emoji suke ce mai ko smiley, irin wannan murmushin. Akwai wani post da na taɓa yi, ina ga tun wurin shekara nawa a Facebook, daga cewa wayannan fuskokin da ake sawa a abin a chatting da ake yana tasiri ga mutum fa a rayuwar shi na hakika. Kuma na bada misali da kaina, saboda da mutum ya ma magana sai kawai baka da lokacin da zaka bashi amsa, ya ka sa hoton wani abu ko na fuska ko wani abu. Sai na ga in na fito ka hanya sai in ga kamar idan na haɗu da mutane in musa haka. Allah ka shirya da mu. Kaga an rasa me? An rasa wannan ibtisaman da aka sani haƙiƙiyya. Ya ustaz, ya kwana biyu? Amsa kenan. Malama kin gaba aikin da aka baki? In kuma ta haka bata gama ba kenan. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da zaka dinga tunawa, wai da duk me yasa ba a kaza ne? Da duk me yasa yanzu me yasa ba a kaza ne? Me yasa ba za mu koma da ba? Sai shi wannan marubuci mai hikima yake cewa alaqatuna al-ijtima'iyya da'ufat la wa asbahna nuraddidu ya zaman al-awwal. Kullum ina ma da a ce kaza, ina ma da kaza, ina ma da kaza. Kullum ana cewa wanda ya tuna yawwa, wanda ya tuna baɗi bai ci, wanda ya tuna bara bai ci daɗin bana ba ko. To kullum muna cikin wannan kukan. Alaƙatun al-ijtima'iyya da'ufat, alaƙan mu na ijtima'iyya, uba da uwa, miji da mata, yaro da iyayen shi, ‘ya'ya da iyaye, kowa sai zama an samu rauni akan wannan. Kai abun ma bai tsaya nan ba, har likitoci da patients ɗinsu, likitoci da patient ɗinsu. Ka je wurin likita kana gaya mai, kana cewa me ke damunka, yana cewa me ke damunka, amma kan shi na kan waya. Wanda da likitocin da idan ka je sai sun kalli idanka, wani ma sai ya ma haka ya tabbatar ba ta matsala a nan. Amma yanzu wani kana mai bayani yana ta yana latsa waya, yana latsa waya. Duk da na taɓa ma wani complain, na ce ni na je likita abin nan mun kai mara lafiya, kawai naga kuma yana ta danna waya, wai yana binciko bayanin da kake ba. To kaga akwai hatsari kenan, akwai hatsari. Kaga akwai janib ijabi a ciki, akwai kuma janib mai salbi. Sai zama likitan ya zama shi ma half done, irin shinkafa nan da mata suke karambani su ta maza shi, wai half done. To irin wannan wanda ba daidai ba ne. Allah ka shirya da mu. Alaƙar mu dai na zamantakewa sai mai ta yi rauni. Makwabci da makwabci, makwabta da makwabci sai su kwana da kwanaki ba su yi magana ba, amma kullum suna online. In an dan kwana biyu ne sai ya tura mai message ko abin nan ko makamancin wannan, yana abin nan din shi, amma a zahiri ba sa yi. Wa rawabitun al-usariyya talashat, haka kuma rawabit al-usariyya, wato alaka na family, shi ma a kwana a tashi sai fara dishewa. Hasken wannan abin ya fara dishewa. Sai an zo taro sai a ce ka san wannan, sai wallahi ban san shi ba. Kin san wancan? Sai ta ce ba ta san ta ba.
kuma suna da alaƙa sosai. ba san juna ba, to ai mahaifiyarta yar uwa ce ga wani sai a ji alaƙa ce ma ƙarfa, amma kuma ba a san juna ba. walam na'ud hatta nutiqu aljulusa hatta fil alami alhaqiqi, wannan yasa ba ma iya zama a cikin duniya ta gaskiya, ba ma iya rayuwa a cikin al'alam alhaqiqi, wanda shi ma yana daga cikin effect din da zamu zo mu magana akan shi insha Allah ta'ala game da wato salbiyat din social media. kaga magana da wannan bawan Allah ya faɗi haka ne kwarai da gaske, babu wanda yake musu akai. kusan in ka juya sama duk zaka iya cewa su ne salbiyat din social media. Allah ka shirye da mu. wa min zalika, mu koma cikin muzakkiran mu. wa min zalika, daga cikin salbiyat, shafi na 2 namba ta 1, daga cikin matsalolin wannan kafafe na sada zumunta shine nashrul aqaid wal afkar al haddama, yada aqidoji da kuma fikirori munana, ai ta yada su a cikin al'umma, munanan abubuwa na aqida. kamar yadda na faɗi, yaro matashi ko matashiya kawai sai kaga ta ɗauko wani mummunan aqida, ka rasa ina ta samu, ba ko ina bane face a social media, saboda alaka da wani ko alaka da wasu ko bibiyan safahat ko hisabat da suke da alaka da wannan abubuwa. musulma a cikin musulmai, ko tana cikin musulmai amma kuma ta zama arniya, wa iyadu billah. sai dai kawai kila bata kai kwarjini, bata da kwarjini, bata da jarumtar da za ta iya bayyana da aƙidanta, amma a cikin zuciyarta abin da take kai kenan. Allah ka tsare mu. da kuma afkar haddama, akwai wanda suka shiga hanyar yan jihadi al-mufsidin, masu zuwa saki ta kashe mutane da sunan jihadi, wanda ƙarya ne, ba jihadi bane. akwai wanda sun shiga wannan hanyoyin ta hanyar kafafen sada zumunta. من أكبر مفاسد السوشيال ميديا وأكثر مخاطرة على الأفراد والأسر والمجتمعات نشر الإلحاد. yana daga cikin mafi munin al'amarin social media, kuma mafi hatsari ga al'umma ɗaiɗaikunsu da iyalai da kuma mujtama, wato society, shine nashrul ilhad, yada ilhadi, yada cewa ba Allah, yada aqidan cewa babu Allah subhanahu wataala, yada munana aqidu, kafirtar da yaran musulmi. ko kun san a arewacin Najeriya akwai atheists masu wannan ilhadin? kwanaki an kama wani yaro dan Kano ya yi wasu maganganu na kafirci ya sa a Facebook, kuma wannan shi ne aƙidar shi, shi ne imanin shi, ba sai mun maimaita irin maganan da yi ba. a wancan lokacin, a daidai lokacin da aka kama shi ko kafin kama shi, jaridar Daily Trust sun yi wani rubutu mai alaƙa da wannan atheism amongst the youth in Nigeria ko makamancin haka, wato abin da ya danganci ilhadi da aƙidan cewa babu Allah subhanahu wataala, da kore cewa akwai mahalicci a tsakankanin matasa na Najeriya. suka dinga ba da misalan maganganun da matasan suke yi da kuma irin anshiɗan da suke gabatarwa. me ya kawo wannan? duniya ta zama global village, duniya ta zama alƙarya ɗaya,
mutum yana ɗakin shi a wani lungu a tudun wada ko a wani lungu a rigasa, amma yana mushahadan abin da ke faruwa a Johannesburg ko a New York ko makamancin wannan a ƙasashen duniya. Ila ko filin jirgin sama bai taɓa zuwa ba, amma me wannan waya ta kai shi inda bai taɓa tsammanin zai je ba, ya haɗu da waɗanda bai taɓa tsammanin zai haɗu da su ba, wanda kuma suna sake maƙudan kuɗi domin ganin cewa sun yaɗa waɗannan afkar ɗin, sun kuma ɓatar da mutane, sun cire su daga wannan addini na musulunci wanda muka ji bayani game da falalai shi a darasin da ya gabace wannan. wadda alladhina kafaru law takfuruna to haka wadda alladhina kafaru law takfurun, waɗanda suka kafirta burinsu fatansu abinda suke so shine da kuma za ku kafirta. in yathqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. burinsu ku kafirci, duk yanda za su kai, duk yanda za su samu kafa, su samu dama a gare ku domin su yada banna da baki ne da hannu ne ta hanyar social media ne za su yi. waddu law takfurun, burinsu shine ku kafarta. to kuma abin da suke kenan, wallahi suna kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. idan da zaka koma kaga ihsa'iyat da arqam da ake game da atheism, abin zai baka mamaki kwarai da gaske. Allah ka shirya da mu. wadda'awati ila shirki wal bid'i wal khurafat, da kuma kira zuwa ga shirka da bid'o'i da khurafat, abubuwan da ba su da asali, soki burutsu ga sanan kala-kala. wannan duk wanda yake ta'amul da irin wannan zai iya fahimtar haka. a Facebook akwai shafuka na koyar da duba, shafuka na 'yan duba, za a ɗauko hoton littafin da suke amfani da shi, littafan na sihiri, sai a fassara miki, a miki bayani, a ce ga yanda zaki kuma amfani da gurin. wa iyyazu billah. kaga a shekarun baya babu duk irin wa'annan abubuwa. in boka ne sai an je wurin shi, ko kuma a sai littafai. akwai lokacin da 'yan Kano suke dinga wasu littafai, duba da kanki, sirrin yasin, sirrin wane ne, irin wannan. sai a ɗauko suratu yasin, sai a ce sirrin ta kaza, sai a fara yi mace bayanin wasu surkulle, ta nemo abu kaza, ta hada ta yi kaza, ta yi kaza. duk akwai wannan a da, amma kuma me in ka kalli gamewan shi bai kai yanzu ba ko, wanda kawai da mutum ya sa data ya shiga intanet zai shiga shafin ba ma san ya shiga ba. Allah ka shirya da mu. sannan ga shirkoki, yadda ake yada shirkoki nan da can, abubuwan shirka ga sanan kala-kala, abubuwan bid'o'i ga sanan kala-kala. ai da ba mu san hafi juma'a ba, amma sai zama duk juma'a kuma abin ya yadu, ya zama ruwan dare. har wasu daga cikin ɗalibai za ga suna fadawa cikin wannan. duk juma'a sai sun tura sako hafi juma'a, juma'atul mubaraka ko makamancin wannan. komai na bid'a sai ya samu tarwiji, sai ga status din mutum ya sa yau saura kwana 100 a fara azumin Ramadan. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya albishir ga mutane cewa Ramadan ya kusa, ana sauran wata kaza, to yana cikin aljanna, ko da ni da shi haka ne a aljanna. kaga duk wannan bid'o'i ne da karerai wanda ba su da asali. wasdira'id din, da kuma wulakanta addini da rena addini. kaga mutum ya bude baki a social media ya faɗi wata magana wacce take takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. ya faɗi wata mummunan magana wacce wato
sama za ta kikkece ƙasa haka saboda girman maganar da ya faɗi. Musulmi ɗan musulmi kakan shi musulmi za ga yana rubuta a social media yana taya kiristoci wato Christmas, murnan Christmas, Merry Christmas, wato yana taya su murnan ranan haihuwan dan Allah wa iyadu billah. Ma'anan shi fa kenan kana cewa qul huwallahu ahad amma kuma kana taya su murnan wannan ko yana taya su murnan wannan. In kai magana ce to me a ciki ku kun cika zafin addini, kun cika zafafawa ya ustaz. Muna cikin wani irin social world ne yanzu, dole ba za mu iya rayuwa ba mu zama munazilin, dole ba zai yi mu rayu outside the world ba, dole mu rayu in the world. Saboda haka ustaz kun cika matsantawa. Wayannan duk irin alfazun da suke amfani da su kenan, ko da turanci ko da larabci. Lalacewa ta kai lalacewa, kaga malamin addini yayi magana na addini ko ya bada fatawa ko ya wani, sai ka ji a social media wani ya ta'liqe ce to dadan abin da ya kaza, ko ya faɗi wata magana wacce take kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai gushe ba yana faɗin kalma la yulqi laha balan, bai damu da wannan kalman da yake faɗi ba, amma za ta jefa shi ab'ada ma bainal mashriq wal maghrib, za ta jefa cikin jahannama nesan gabas da yamma. Allah ka shirya da mu. Wadda'wati ila al-mabadi wal afkari sadima, ha kuma ana kiran mutane zuwa ga mabadi, wasu ɗabi'u ko wasu al'adu, wal afkar da wasu tuntuntuni al-sadima wadda suke masu ruguza mutane, masu lalata mutane. Ka da'wati ila huquqil mar'a, kamar mai kira zuwa ga haƙoƙin mata, kira zuwa ga haƙoƙin mata. Wani ce shi ma wannan yana ciki, ƙwarai yana ciki. Ai bature da yake magana akan huquqi al-mar'a, haƙƙin mace, ba fa yana magana akan haƙƙinta bane, cewa an zalunce ta an kwace mata haƙƙi. A'a, yana neman haƙƙin ya sadu da ita ne, haƙƙin ya kai gare ta, ya fito da ita daga gida na mutunci ya sake ta a titi. Shine gaskiyar magana. Suna cewa tahrirul mar'a ko women liberation, yanta mata. To yuriduna tahriral mar'a lil wusuli ilaiha, shine abin da suke bukata. Suna so su harrara mace ne, su keta mata alfarma, su fito da ita, wannan hijabin da take sa su yaga mata, kuma sun yaga hissan wa ma'anan. Wanda aka fara yi shine a Misra lokacin su Qasim Amin da Huda Sha'arawi. Aka zo su turawa suka dauke su aka kai su France, aka wanke musu kwakwalwa. Dama ana neman fitsarin, aka je France an gama. Shi yasa galibi kasashen da France ta musu wannan din mallaka suna da matsala na tarbiyya sosai fiye da wanda turawan Ingila suka musu, saboda su fitsararru ne bi ma'anar kalma. Sai aka kai su wa'annan mutanen, su Qasim Amin, su Huda Sha'arawi, su wane ne aka kai su aka baro, aka wanke musu, aka musu intellectual terrorism, aka wanke musu kwakwalansu, aka dawo da su sabon zubi. Sai suka koma ma jallabiyan da larabawan Misra suke sa ya zama musu kauyanci, kullum kana fama da jallabiya, haba da Allah. Sai suka koma daga court, sai abin nan suka canza shigansu. Sai aka zo da ita Huda Sha'arawi ko wata daga cikinsu, aka zo da ita aka hada abin da suke ce mata Tahrir Square, aka zo da ita da hijabi, suka fara bayanin hijabi da illan hijabi da bannan da hijabi ke jawowa. A cewansu ba, illan hijabi yana sa mace karatun bai shiga, ba ta wayewa, kullun kamar wata kaza, kullun kaza. Aka dinga bayani, ɗan iska irin su ma duk suka taya, aka yi bireri ma, aka shaƙi da aka yi tafi. Saboda haka yau za mu ‘yanta wannan baiwa Allah daga wannan ƙaidi, daga wannan mari, daga wannan dabaibayi, daga wannan kaza.
sai aka sa aka yaga kyat aka dinga tafi raf ana an samu tahrir. shine wani yayi baituka yace agharraki ya asma'u ma dhanna qasimun aqimi wara al-khidri fal mar'u wahim. yace yake asma'u, abinda Qasim Amin da ƴan uwan shi suka yi yana burge ki ko yana so ya rude ki farka. wannan mutumin wahami yake yi. sai suka zama wasu irin dabbobin mutane a cikin mutane. saboda haka duk abin da ake magana na hukukul mar'a, barin ba maudu'in da muke magana ba kenan, amma da kaji an ce women liberation, kada an ce child and women's rights, kaji an ce akwai abin da suke ce ma domestic violence, shi ma duk yana da alaka da wannan. duk abu ɗaya ne suke ta caccanza mai sura. yanzu we are fighting against the domestic violence, wato fada na cikin gida. kullum domestic violence din da suke magana mijiya da ke mace, amma ba sa maganar Maryam sanda da ta soka mu mijinta wuka ta kashe shi. kun gane? ba sa magana game da wata mata da ta dauki yaran kishiya ta danna su a ruwan zafi ta kashe su. duk wannan ba domestic violence bane. amma da miji ya ce matar shi kake fita, tace sai na fita, yace to kina fita zaki san sauran. to wannan kina fita zaki san sauran domestic violence ne, domin yayi kokari ya yi tahdidin ta, ya sa mata damuwa, yayi causing din trauma. kalmomi manya za su dinga kawo. wannan zai iya kawo mata shanyewan kwakwalwa, zai iya kawo mata bala'i da tashina da wane ne. duk haka suke amfani da wannan kalmomi. in ka zauna wurin wanda suka je suka yi karatu wannan ko kuma suke wannan bayani, zaka fahimce su. kalmomi manya za su dinga kawo suna jingina da al'amari. Allah ka shirye da mu. sauraka duk yana daga ciki. yau yana ma daga ciki women empowerment, feminism, women empowerment. feminism shine abin da ya danganci matan gaba daya, feminist. to yanzu da yawa daga cikin feminist din sun zo suna nadama. akwai bidiyon wata mata ta kai shekara 30 da wani abu, ta zo tana haɗe a gaban mata wanda sun yi bara'a daga feminism, tana ce musu wallahi ni din nan babban misali ce na feminist, amma yanzu ina nadama, ina wayo da na sani. yau la yanfa'u annadam, nadama kuma zai amfane ta ba. to sai women empowerment za a zo da sunan ba mu mata tallafi. ana so a tallafa musu ne su fito da gidajen mazajen su ga da ita da namiji duk ɗaya suke. what a man can do, a woman can do even better. Allah ka shirya da mu. saboda duk wanda yana daga ciki. wannan misali ne, hanyoyi ne da za a shigo mutane. an sani ana cikin hardship, ana cikin tsanani, ana cikin abin nan. miji na bukatan tallafi, mata na bukatan tallafi, kowa na bukatan tallafi. to amma kuma wannan tallafin kai da ya zama ala hisabi azzawaj, ya zama cewa ta hanyar tallafin ne kuma muke kashe aure, ake raba miji da mata, ta fito kan titi ta zama gatana. Allah ka shirye da mu. sai wa tashji'il unf wa tatarruf, ana shajja'a kuma al'unf, rikice wa tatarruf da kuma bangaranci, tatarruf ko terrorism, mimma yakunu lahu ta'thirun salbiyyun 'ala al-fard wal mujtama, na irin abubuwan da ke da tasiri salbi ga al-fard, daidaikun mutane da kuma al-mujtama, society kenan. ana samun wannan. na ba ku misali, akwai wanda ta hanyar intanet suka zama 'yan boko haram, ta hanyar intanet suka zama 'yan alka'ida, ta hanyar intanet suka zama 'yan abin nan. kawai sai ga mutum fa garinsu na bukatar da'awa, bai tsaya da'awa a garinsu ba, ya baro garinsu ya ce ya tafi Maiduguri jihadi. 'yan zafin kai. ko ga wani yankin da yake, unguwar da yake a Maiduguri ko a ina ne, yana bukatar ya karantar da mutane tauhidi, ya tsaya karantar da su addini. ba zai wa shi fita zai tafi Libya jihadi ko ya je Syria. wannan ba wai labarin kanzan kurege ba, wannan waqi'iyan abubuwa sun faru. akwai wani gari da na je, kusan babu gidan da zaka je baka ga kabari ba a kofar gidan. in mutum ya mutu a gidan sai a kabarin shi kofar gidan shi, an kewaye shi, an sa tiles haka. gidajen mutanen da suna bukatan karatun tauhidi, ga shirka dama a garin yayi katutu kwarai da gaske. shi yasa duk wanda ya fahimci addini dan garin galibi guduwa yake bar garin.
amma idan na gaya muku nisban matasa maza da mata da suka bar garin suka je jihadi wasu wurare sai kun yi mamaki. Wai mace idan mutum ya zo neman auren ta ta dinga magana to ya batun jihadi, ita daga cikin ikhtibarin da za ta mai kenan, ya batun jihadi, saboda ita mujahida ce. To aka suka dinga samun su kuma yan boko haram da yan abin nan suka dinga zuwa garin, ce to ni din da ke gani duniyan nan ban dauke ta bakin komai ba, wannan aswakin nawa yafi duniyan nan, wato yafi duniyan nan baki ɗaya, saboda haka muna yin auren aka yi sati ɗaya shikenan sai mu je kawai mu wuce jihadi. Sai ga ta zagi ubanta ta zagi uwarta ta yi fata-fata da su mushrikai, ba ta yi musu da'awa ba, ta kira zuwa ga sunna ko zuwa ga tauhidi, amma ta zazzage sai kawai ta kwashe kayanta ta tafi. Wasu akan hanya a kama su, wasu kafin su kai inda za su je a kashe su, wasu ga sanan dai, wasu su wahala, wasu kuma a cikin hanyar zuwa libyan sai a yi can da su sai su koma bayi. kun san yanzu haka ana cinikin bayi, kuma duk wannan shuruɗin da suka faru ne a irin wannan wuraren. Allah ka tsare mu. Saboda haka ana samun wannan gaba kwarai da gaske a cikin al'umma. Allah ka shirya da mu. Za mu je break, fasilun wa nuwasil insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.